Silar mahaifi kashi na 5. Ita dai bata ce komai ba sai da tafiyarsu ta yi nisa ta ce, in dai iya neman mata ne ya je ya ƙarata kansa ta kwatanye, kuma ni ma in ya ce zai neman yana da iko don haya ta ubana ya bashi. Kin ga kuwa yana da damar yin komai. Da sauri Hajara ta ce, o ni Hajara, ji da gani baya ƙarewa, sai ranar da kurman bebe ya makance. Haya wace iriya haya, kamar wata gida ko mota? Murmushi Safiya ta ce, ni ma haka na ji kalmar sai yanzu nake son gane ta. Hajara da kanta ta raka Safiya ƙofar pad ɗin Hisham. Suka yi nokin, aka zo aka buɗe. Hajara ta ce, to ‘yar nan sai da safe. Ita dai bata kai ga tankawa ba, wata mace ce da ta buɗe ƙofar ta ce, wow, beautiful girl. Wani kallo Safiya ta bi ta da shi, ta sauke kanta daga kallonta. Ta nufi inda ta hange shi zaune saman kilishi, ya harɗa ƙafa ɗaya kan ɗaya, yana danna laptop. Ta tsuguna cikin ladabinta irin na kare ta ajiye masa, ta yunƙura za ta tashi, ya watso mata wani mugun kallo da ya sa hantar cikinta kaɗawa. Ta nemi guri ta yi zaman dirshan. Ta san daga ganin kallon akwai abin da yake nufi, miskilanci yana hana shi magantuwa. Ita kuma ta kasa ganewa, sai da ya kuma ɗagowa ya kafe ta da ƙananan idanunsa masu shigar da mutum hankalinsa ko bai shirya ba. Sannan ne ta samu damar buɗe baki, muryarta na rawa ta ce, ni ba na ganewa magana da kallo, ƙwaƙwalwa ta ƙarama ce. Wata damƙa da yi wa hannunta ba ta san sanda ta rushe da kuka ba, saboda ji ta yi kamar ya fasa mata ƙashi. Ya sake matsewa da ƙarfi ya ce, da uban naki ya ji a ransa zai ba da hayarki, bai koya miki ladiban haya ba? Ɗago idanunta ta yi ta kalli matar da take tsaye kansu, hakan ta ba ta damar ƙarasowa ta zauna kusa da shi ta ce, haba masta, wannan ba hukuncinka ba ne, bebin ƙarama ce, kuma da alamun ba ta saba da wannan rayuwar ba, training take bukata. Hannu matar ta sa za ta cire wa Safiya hannunta daga nasa, ya watsa mata wani mugun kallo da ya sa ta janyewa daga gurin cikin ladabi ta ce, sorry sa. Kukan Safiya ya tsananta, cikin kukan take cewa, wayyo Allah na, ka saka min hannu ka bi min a hankali. Allah kana kallon sa, ban ci masa ba, ban sha masa ba, ban kashe masa ba, yana son kashe. Tsawa ya buga mata, ta sake rushewa da kuka, ya kuma damƙar hannun nata ɗaya, hannunsa ɗayan kuma ya ci gaba da latsa-latsansa a sistem. Kuka kamar ranar Safiya ta sha shi har sai da hawayenta ya kafe. Ba dama ta motsa, sai ya ƙara matse hannunta cikin nasa har sai da ta ji kamar zai tsaga mata ƙashi. Rashin mafita da kuma tsayin lokaci ne ya sa bacci ya fara ɗaukar Safiya. Ganin haka ne ya sa Mina ƙarasowa ta kuma yin ƙarambanin cewa, Master, sorry please, young girl ce, kaga fa bacci take ji. Bai ɗago ba, ya saki hannun Safiya kamar wacce take jiran hakan. Ta kuwa rusa da gudu tana laliban ƙofa. Ɗagowa ya dube ta ƙasan ido ya yi murmushi. Ƙarfe 12:07 ya san babu wani mutum da ya isa ya fita a wannan lokacin a gidansa. Hakan ne ya sa bai ce mata komai ba, kos zai zo ganin yadda wasan zai kaya. Buɗe ƙofar ta da nufin fita har ta sa ƙafarta ɗaya, idanunta ya sauka kan samudawan karnukanta. Cikinta ya ce wani ƙulululu ganin yadda ɗaya cikin karnukan ya yi wani tsalle ya yi kanta. Ita dai bata sanya aka yi ba, sai ganinta ta yi warwas a can kusurar ƙarshe ta falon. Ɗagowa da za ta yi ta gai Sham zaune inda ta tashi ta bar shi. Yana ci gaba da danne-dannensa, magana take son yi masa, amma halin firgici da ta shiga ya sa ta kasa furta komai, da kuma rashin ganin fuskar wasa. Juyawa ta yi inda Mina take, ganin ita ma ta nemi gefe ta kwanta, ya sa Safiya neman guri ta kwanta saman tiles. Wani sanyi yana ratsa ta, gane AC gane tiles. Haka ta zama hijabinta ta rufe jikinta da shi, tana addu'a, bakinta na rawa. A haka baccin wahala ya ɗauke ta. Shi kan bayan ya gama abin da yake ya tsallake su dukkansu, ya shige ɗakinsa ya yi kwanciyarsa. Kiran asuba ne ya farkar da Sopsy daga baccin wuyar da ta yi, domin tun da take a rayuwarta ba ta taɓa kwanan sanyi irin na yau ba. Miƙa ta yi salati, ta kai dubanta ga Mina, ga mamakinta ta ganta a zaune, ta zuba mata manyan idanunta na 'yan maye. Da sauri Sopsy ta sanya hijabinta ta ce, don Allah ina son yin sallah, ina ne zan ga bayi. Yawu Mina ta haɗe mukut, sannan ta miƙe ta ce, bari na raka ki.
wata ƙofa ta buɗe suka shiga, ashe ma bayin ne. Sopsy ta sauke numfashi ta dubi Mina da har yanzu kallonta take za ta yi magana. Ta ga ta juya ta fice, ta mayar da ƙofar ta rufe, ta kama ruwa ta yi wanka sannan ta ɗauro alwala ta fito tana tsana fuskarta da hijabinta. Ya fito sanye da baƙar jallabiya, duk cikinsu babu wacce ya ko kalla. Ya buɗe ƙofa ya fice daga gidan. Ita ma Sopsy taɓa baki ta ita tayar da sallah tana mamakin dalilin da ya hana Mina tashi ta yi sallah. Da ke ba huruminta ba ne tun da dai ita ma mace ce ba ta tambaye ta ba. Ta kifa kanta saman wani tumtum da ke kusa da ita. Gaba ɗaya jiya tunaninta da mafarkinta na Kumba ne da ɗan uwanta Safwan. Tana jin zuciyarta na raya mata kamar tana da hanyar zuwa gare su. Ta yi nisa a tafiyar zucin ba ta ji shigowarsa ba sai da ta ji alamun tsayuwar inuwa a kanta. Ta ɗago kanta, ƙirjinta na bugawa cikin ladabin dole ta ce, "Moninsa." Irin gaisuwar da ta ji ana yi masa jiyan kenan. Wannan ya tabbatar mata da ita ce gaisuwarsa. Ba tare da ya amsa ba ya nemi guri ya zauna ya ce, "Ki shiga ɗaki ki ɗauko min kayan motsa jiki, zan fita tirenin." Duba na tsanaki ta yi masa, ta miƙe tana son tambaya tana tuna kashedinsa na farko gare ta. Hakanan ta nufa hanyar da ta ga ya fito, ta tsaya tana ƙarewa kusurwoyin 4 da ɗakunan suke kallo. Ɗakuna ne guda 3, hakanan ta yi karambanin tura na farko ta shiga da sanda, ta buɗe wardrobe ba ta ga komai ba sai manyan kaya. Ta rufe ta fito ta buɗe na biyu ta sauke ajiyar zuciya ganinsa a sakale a jikin anga. Ta fara duba ranta ne ya raya mata ta ɗauko masa girin ta ɗauko ta feshe su da turare ta fito. Yana zaune ya harɗe ƙafa ɗaya a kan ɗaya ta rusuna ta ce ga su. Miƙewa ya dubi Mina ita ta daɗe da sanin me yake nufi. Ta tashi tana rausaya kamar za ta kare ta isa gare shi. Ta maƙale a bayansa tana wani shigewa jikinsa. Ta zare masa doguwar rigar jikinsa. Hakanan duk taurin Sophie ta ji wani salon iskancin sangarcewa ya girme wa tunaninta. Ashe su 'yan iskan lungu ne ga manyan 'yan iska masu yi wa ƙasa hidima da iskanci. Buɗe idanunta ta yi tunaninta sun gama ashe sabon shafe aka buɗe. Sai wani shafe shi Mina take tana wani narkewa a jikinsa tana cewa, "I'm feeling you sir." Shi kuma ya wani lumshe ido ya sake mata jiki. Da sauri Sopsy ta miƙe ta nufa hanyar barin ɗakin don tana ganin ya fi mata alkhairi. Allah ɗaya ta jima tana kallon wannan iskanci, ko ga Salma ko gare ta ko a fim, amma ta jiranta ba zai ɗauki wannan ba ya girme wa kwanyarta. Ganin ta miƙe ne ya sa shi cewa 11:30 za mu tafi Ogun, ki zama cikin shiri. Ba na son jira. Sai da ta dafa ƙirji saboda faɗuwar da yi ba ta wasa ba ce ta ce, "Ogun." Shiru ce ta maye gurbin amsar da take jira sai wata ƙaramar ƙara da Mina ta yi da ta ba wa Sopsy damar hanzarin juyawa. Ta ga ashe duk ya yi wa Mina ya kama nufin ɗinta da bakinsa ya tura yatsansa cikin ta. Wani abu ta ji hakanan ya cakar mata makoshi. Ta fice da sauri ranta yana raya mata, to wai dama ita duniya haka take, babu mutanen kirki. Nufar ɗakin karnukan tana ta saƙawa. Mahaifinta Kawali ya tabbata shi ma mazinaci ne. Don fasa garɗin zina ne ya sa ya ji zai shige wasu gaba ma domin yinta. Bayan haka da ganin idanunta ta taɓa kama su da delu kuma ta sha jin an ce an kama sa da 'yan tallan abinci ko tallan goro. Matasan unguwarsu tun da ta taso suke lalube ta suna ba ta kuɗi. Amma Allah bai taɓa ba wani ikon huda ta ba. Su ko yunƙurin shigarta ma ba sa yi. Saboda dokar unguwar in dai ka keta wa yarinyar da bata kai 18 ba haddi to za su dandake ka. Ta gama wannan rayuwar ta tafi makaranta tun daga sakandare take haɗuwa da malamai 'yan lalibe wato tashiyari. Yanzu kuma duk ta fita daga wannan ƙadamin ta kuma faɗawa wani. Gurin mai kama da tabbatar mata kowa ma a duniya mazinaci ne sai dai wanda bai samu dama ba. Firgigi ta yi ta dawo hayyacinta tare da kallon inda aka taɓa ta. Ta ja ajiyar zuciya ta ce, "Soja ka tsorata ni." Murmushi ya yi mata ya ce, "Na ga yau baki da kuzari ko tsoron karnukan ne." Sun koyar da kai ta yi ta ce, "A'a, kawai tunanin rayuwa ne." Soja kana da waya? Jinjina mata kai ya yi ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ina son jin Kumba ne. Na san kwana biyun nan tana cikin damuwa." Da rashin fahimta ya ce, "Wace Kumbu?" Kwantar da kanta ta yi ta ce, "Mahaifiyata. Na baro wayata a gida, na san inda ta gani ba za ta bari Baffi ya ɗauke ta ba. Domin ta san duk a halin da nake zan neme ta.
don jin ta lafiya. Cike da mamaki ya kama hannunta suka shiga ɗakin. Ya damƙa mata wayarsa cike da farin ciki ta karɓa. Ta sa nambar sai da ta yi ringin ya kai sau 10 har hawaye ya kawo idanunta ta miƙa masa wayar. Ya karɓa yana dubawa ya ce, ai ba a ɗaga ba. Jinjina kai ta yi ta ce, ina jin ba ta kusa da wayar ko kuma ba fiya ɗauki. Jinjina kai ya rayuwar yarinyar da abin dubawa sosai ya sake gwada layin cikin sa'a aka ɗaga. Jin muryar ba ta yarinyar mace bacci ya sa shi miƙa mata ta karɓa da sauri ta ce, Kumbo, da sauri Kumba ta ce, Safiya na kina ina? Ina wannan mugun mutumin ya kai minki? Cikin son sanyayawa kanta da kiya ta ce, Kumbo, ina Kano, amma ban san sunan unguwar ba, ban san sunan layin ba. Kefa Kumbo, ina Safwan, ya dawo daga Lagos ɗin? Cikin kukan da Kumba ke son ɓoyewa ta ce, ajiye jirgin Safwan ya ɗaga zuwa Libya, ni kuma nawa ya tashi daga gidan mahaifinku, yanzu haka ina gidan malam mai almajirai. A nan na kwana, sauran igiyar guda ɗaya ya tsinke ta, ya je ya biya sadaki an ɗaura masa aure da Delu mai abinci, sun kuma bar unguwa. Ni yanzu Nijar zan koma Safiya, na so tafiya da ke, yau gashi ba zan ganki ba. Yatu, ban ga ribar ƙin bin maganar magabata ba, ga dai abin da ya janyo mu. Tunda Kumbo ta fara maganar Safiya ta durƙushe ta rushe da kuka, tana maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Juwana ɗibanta a zaune ta ce, gashi nan Kumbo, duk da ban san farkon ko na ce tarihin rayuwarki da bafi ba, amma ina ji a jikina akwai abin da kika yi Ubangiji ya jarabce ki da shi har mu ma jarabtar ta shafe mu. Kumbo ya tarwatsa miki mu, burinsa ya cika. Burinsa kullum na yi karuwanci Kumbo. Ya ba da hayata inda zan yi wuyar kuɓucewa haka. Allah ɗaya, da farko ba na ƙyamatar zina, amma yanzu da na fahimci ta zama adon duniya, kuma nake zargin ita ce ummul aba'isin sanya mu a wannan jalabin rayuwar, na tsane ta Kumbo. Katsawayar Kumba ta Safiya ta zame a gurin tana ci gaba da rusa kuka mai tada zuciya. Hannunta soja ya kama ya ɗago ta ya sa gefen hijabinta ya share mata hawa ya ce, ya kamata ƙaddarar rayuwarmu ta daina kokawa da mu, domin ba mu da ƙarfin tsere mata. Me ribar da za ki samu a cikin kukan da kike bayan na ciwon kai da mura? Kawai ki ware ki kama harkar gabanki. Ki yi rayuwa kamar yadda ake tsara miki. A hankali ta janye daga riƙon da ya yi mata ta ce, shi ne zan zama daidai da mutane idan na banzatar da abubuwa mafi mahimmanci cikin rayuwata don neman nutsuwar da ba lallai in samu ta ba. Da kallo na tuhuma ya ce, kamar ya ba lallai ki samu ta ba. Hawayen fuskarta ta sa hannu ta share ta ce, idan Kumba ta bar Najeriya ba ni da wani sauran gata a cikinta. Dama ko da ya kasance muna da uwa da uba a Najeriya, ba mu samu gatan uba ba, ita ce take ƙoƙarin tare mu daga nitsewa daga cikin kogin duhun da babbi ke son sanya mu a ciki. Shi kam ɗan uwana Safwan ya samu tsira daga wasu abubuwa mabambanta saɓanin ni da nake mace, wacce take da ƙarancin kariya, domin a hakan ma na san bayin kaina ne ya tsere da ni iya nan ba, kariyar Allah ce da lokaci. Ba na cikin wata damuwa a baya, amma yanzu ta su mamo ni, dole zan yi ɗammarar ɗaukar ta. Sai dai ina tunanin idan Kumbo ta bar garin nan ina zan nemo ta. Ban san ko ina a danginta ba, ban san kowa a Nijar ba. Don Allah in kana da wata hanyar da za ka fitar da ni ka kai ni Giginyo, layin mai almajirai, ka fitar da ni ka kai ni. Zaro ido yana duban agogo ya ce, ba zai yi na fitar da ke ba. Ƙarfe 11:30 jirgin oga zai ɗaga. Na so ya barki a nan yaƙi, gashi yanzu 9 har da minti 20. Ki yi aikin, zan ci gaba da bibiyar miki mahaifiyarki insha Allah. Bata so taimakonsa ya tsaya iya haka ba, sai dai Hausawa sun ce zo ka ci tuwo ya fi tuwon daɗi. Babu ƙwari a jikinta, ta gama duk abin da za ta yi a ɗakin karnuka. Ko babu komai ta ɗan samu wasai, zuciyarta ta yi haske, za ta babbautar karnuka. Daga nan komawa ta yi faɗinsa ta shiga gyarawa. Ta gama ta nufi sashin masu aiki, a can ta yi wanka. Hajara na ta janta da barkwanci. Dattijuwar kwaita da abin dariya, nan da nan ta mantar da ita damuwarta, suka baje ledar da ya ajiye mata jiya. Ta koma can ɓangaren suka ci naman suka ƙoshi bakin ƙoshi, sannan suka kora da ruwan zafi. Tana tattara kayan wani kurtun soja ya shigo ya ce, oya, oga ya ce 3 minutes, sosai gabanta ya faɗi. Ta yi saurin ɗaukar hijabin nata ta sa, ta ja jakar da babu Hajara ta zuba mata kayan
Suka fita har inda wata mota doguwa ƙirar anaconda take fake. Suna zuwa aka yi wa motar ki tare da karɓar kayan aka sa a ciki. Ta shiga cikin motar duhu sosai, hakan ne ya hana mata bambance yanayin motar har sai da direban ya dawo ya tashe ta suka ɗauki titi a guje, sannan haske ya gauraye motar. Ta sauke idanunta akan mutumin da yake mugun tsorata ta a duniya. Ita fa bata taɓa ganin mutumin da zuciyarta ta yarda cikakken mugu ne irin Hisham ba. Ƙasa ta yi da idanunta lokacin da ta ga yana ƙoƙarin ɗago nasa idanun. Ta zaro hannunta cikin hijab nata tana wasa da ɗan ƙaramin zoben azurfar da ke sanye a cikin yatsun nata. A zahiri idanunsa kan sistem ɗin da ke gabansa yake, amma kaso mafi rinjaye na hankalin nasa yana kan duk wani motsi nata. Da haka motarsu ta yi fakin a airport suka fito. Wasu manyan mutane ne sanye da fararen uniform suka rinka sara masa. Yana ɗaga musu hannu har inda jirgin sojin yake ya taka step ɗin ya hai. Tsayawa Safiya ta yi tana kallon ikon Allah, ya juyo idanunsa ya faɗa cikin nata, nan take ta shiga nutsuwa. Ta bi bayansa a ɗan ɗarare suka shige ciki, ashe ma cikin da mutane. Hakan ya sa ta ɗan ji saukar nutsuwa kamar yadda ya zauna, ita ma ta yi koyi da shi ya ci gaba da danna sistem nasa. Lokacin da jirgin zai ɗaga ta yi saurin sakalo hannunsa. Ta makalkale shi, kowa da ke wajen sai da ya kalle su, amma shi gogon ko a jikinsa sai ma ɗayan hannunsa da ya sa ya cire hannunta a nasa lokacin da jirgin ya daidaita tsayuwarsa a sama. Suka lula sararin samaniya. Abin da ya ba wa Safiya mamaki cikin mutanen da ke jirgin har da masu bacci, ita kan banda soyewa idanunta babu abin da yi, duk ta firgice. Sai ƙara matsarsa take a fakaice inda take satar kallonsa. Har sai da ya rage babu tazara tsakaninsu, sannan ta kwantar da kanta a kafaɗarsa. Ta lumshe idanunta, hawaye na ziraro mata, suka sauke ajiyar zuciya a tare. Ba ta yi zato ba ta ji ya ce, "Why crying you?" Yanda ya yi maganar muryarsa can ƙasa ya sa ta sake shigewa kafaɗarsa, ta yi lub ba tare da ta ce komai ba. Shi ba bai kuma ce mata komai ba, ya gyara zamansa yana jin ɗumin jikinta. Yana ratsa shi tare da sautin shekar hawayenta can ƙasa, a haka bacci ya ɗauke su. Babu wanda ya sanya aka yi tsakaninsu, sai dai kawai sun farka sun gansu a haɗe. Ta yi saurin janye jikinta a tsorace, da wani kallon da bata san fassararsa ba da yake yi mata ta ce, "Sorry please." Ajiyar zuciya ya miƙe, ita ma ta miƙe, suka fito suka shiga motar da za ta kai su gida. Cikin tafiyar ta kurame satar kallonta yake yi, kawai ransa cike da tambayoyin da girman kansa ya hana shi iya furta su, musamman da ke shi ba mutum ne mai shiga abin da babu ruwansa ba. Wannan karan ma a barak ne, girman wannan barikin tafi waccan, haɗuwarta da tsarin da komai tafi waccan. Gidaje ne rukuni-rukuni, wani na bin wani. Motar ta yi fakin rukunin manyan gidajen da ke wajen. A na tsakiya direban ya yi hon aka buɗe get ɗin. Duk inda Hisham ya nan take bin sa sau da ƙafa har suka shiga falo. Ya tsaya yana ƙarewa falon kallo, can ta ji ya ja tsaki ya yi gaba. Tunan ne ta ja ta tsaya, kamar a sama ta jiyo amansa yana cewa, "Ke wai wace irin yarinya ce? Ko ce miki na yi na taho da ke ne don kawai na rinka kallon ki? Wata uwa ke gare ki da zan kalla?" A zuciyarta ta ce, "Hayatu masifaffe." Shiru ta tare da dafa bakinta, ya zuba mata uwar harara tare da kallon kafarsa da yake miƙa mata. Ta durƙusa a gajiye tana duba takalmin ta ce, me zan mata?" Cije leɓe kamar ba zai yi magana ba, ya ja dogon tsaki ya janye kafar sai ce, "Nonsense girl, da kina da kwakwalwa da kin fi haka, takalmin nake so ki cire mu." Murmushi ta sanya hannu ta cire masa har da safar, ta zuba wa halittar kafarsa idanu. Tunda take bata taɓa ganin kafar namiji mai kyawun tasa ba. Jin ta riƙe kafar ne ya sa shi janyewa, ta yi saurin sakar masa tare da miƙewa, har tana bigewa ya riƙo hannunta ya ce, "Mun shiga jirgi kin wani kwanto jikina, kin ji taushin fata, ba irin taki mai kama da bayan kada ba. So federal warning, duk ranar da kika kuma yi min haka, sai na." Toshe kunnenta ta yi da sauri ta ce, "Idan ka ce za ka ci ubana, ni ba haushi zan ji ba. Idan ko ni aka kwaɗance min shi, zan cinye shi ba tare da tantama ba. Amma gaskiya ba na son taɓa martabar uwa, domin ban ga laifin kumbu a jadawalin ƙaddarata ta zama da watsatsen miji irin baffina ba." Tana maganar tana ja da baya saboda ganin yana gyara wandonsa. Tunaninta ko halin nasa zai gwada mata.
Ba ta yi aune ba ta ji ya sinke ƙofar ya zuba mata bel. Ta saki wata ƙara ta yage hijabin na jikinta ta jefar. Suka ringa zagaya falon yana shimfiɗa mata bel ɗin tana ihu tana cewa, Allah na tuba ka daina duka na, ba na son duka, ciwo yake sani. Wani duka da yi mata ba ta san sanda ta shiɗe ba ta zube masa a gurin sumammiya. Ya jefar da bel ɗin yana haki kamar wanda ya yi aikin lada. Ya tsallake ta ya shige ɗakinsa ya cire kayansa ya faɗa wanka tare da dukan bango ya ce, ciwon kai banzar yarinya, don ta ga ina raga mata za ki ci wahala ku, tunda ba ki da ladabin magana. Ya jima yana wankansa, bayan ya fito ya gyara kansa ya sa kayansa, yau ba shi da tsarin fita. Hakan ya sa shi kwanciya ya ji ransa na buƙatar rage zafi. Ya ɗauki wayarsa ya kira Blessing, wata amintacciyar karuwarsa ce, ya sanar da ita yana son ganinta. Blessing na shagon salon ɗinta ta rufe ta nufi gidan tana murna da rawa, yau ta san talaucinta ya ƙare tunda oga Hisham ya shigo gari. Kwalliya ta ɗauka sosai, ta ɗauki shatar mota sai barak ɗin da ke kowa ya santa da oga. Babu wanda ya tsayar da ita har ta shiga falon farko tana kwarmato irin nasu. Oga my happiness, oga my love. Tsayawa ta yi turus ganin kyakkyawar halitta da ta firgita duniyarta a gabanta. Ta ce, wayyo oga, an je ni a gidanki. Mika Hisham ya murgina a gadonsa yana matsa babbar duk ɗinsa da ta yi masa hani'an a wando. Sai sukuwa take yi masa, so kawai yake ya ji shi yana zabaro ruwa. Ga waccan 'yar kwarmatan ta ƙi ƙarasowa. Da ƙyar ya miƙe ya fito yana layi kamar wanda ya sha maye ya buɗe ƙofar. Ba ƙaramin dam gabansa ya bayar ba, ya sauke idanunsa kanta. Kwata-kwata ya manta da an yi halittarta a wajen, bare tuna halin da ya barta. Matsawa ya buɗe firij ya ɗauko ruwa mai sanyi ya kwara mata. Ta ja ajiyar zuciya mai ƙarfi can ta saki ƙara ta ce, na shiga uku halitta danki, shi wannan da azaba yake kisa. Tsawa ya daka mata ta yi saurin hantsilawa ta tashi zaune, ya kafe ƙirjinta da ke rawa a cikin riga idanu. Ya haɗi wani yawo mukut ya ce, ɗabi'a ta ce tun da na taso ba a min musu. Saurin girgiza masa kai ta ya nuna mata hanyar ɗakinta, ta miƙe jikinta na tsima duk fatarta ta farfashe, ta shige ciki ta kullu, ta zuba wa gadon idanu tana hawaye. Gado ne babba na alfarma, ita kam za ta iya cewa ma a tarihinta ba ta taɓa kwanciya a saman irinsa ba. Duk da ciwon da ke jikinta ba ta san sanda ta yi tsalle ta faɗa gadon ba, tana cewa, wuya ai ba za ta sa a guji daɗi ba, wallahi tsalle na zan yi. Ta yi sukuwar ta son ranta sannan ta miƙe ta shiga bathroom ta yi wanka, ta fito ɗaure da tawel tana shafa mai, ta rinƙa jiyo ihun mace tana cewa, wayyo oga ka ci da ƙarfi, ba na son kana ci a hankali, za ka kashe ni da daɗi oga dan na ɗin can ciki. Taɓa baki Safiya ta ce, ‘yan wahala, ni kam duk da ina son in ji garɗin ban ga uwar da zan yi da wannan masifaffen mutumin ba. Kwanciya ta yi tana sake jiwo ihun Blessing yadda take kiran daɗi daɗi, ya sa ta jin wani filin yana bujiro mata. Gabanta sai wani tsuku yake yi a ciki. Ba tare da ta shirya ba ta danne yatsunta saman ɗinta, ta danne tsinin kan tana mulmula abinta, tana jin yanayin na ƙaruwa, tana mulmula tana wasa da ɗinta. Da haka ta samu ta ji tana ta ambaliya cikin jikinta, ya ɗauki rawa na lokaci sai kuma ya mutu gaba ɗaya. Ta yi laƙwas daidai lokacin da ta daina jiyo hargowar Blessing, hakan ya ba wa bacci damar ɗauke ta. Masu sauraro za mu dakata a nan sai ku tara a shirinmu na gaba.